turka shi. Sai dai masu kallon mu ku ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku shirin Jamilin Jidda. Sai dai a yanzu an riga an yanka ta dace hatta mahaifin Jidda ya yi wa mahaifin Jamilu wulaƙanci har ya yi umarnin cewa a kai shi gidan yari. Sai dai mahaifin Jamilu duk abin da mahaifin Jidda ya mai ya ɗauke shi kawai a bisa rashin ilimi. Sabida idan boko ta yi yawa a yanzu a rayuwa babu kada ilimin addini iya na boko ne da kai dole za ka ga jahilci a ciki. To fa sai dai mahaifin Jamilu ganin yacce aka fito aka tozarta shi aka wulaƙanta shi a wajen ma'aikata ganin haka mahaifin Jidda ya wulaƙanta shi a cikin har ya yi umarnin cewa a kai shi shelfa. To fa sai dai duk abin nan yana faruwa a cikin shirin nan mai dogon zango wato Jamilin Jidda. Sai dai a yanzu rikici ya riga ya ɓalle ganin yacce Jamilu ya ga an wulaƙanta mahaifinsa ko kare bai kamata a wulaƙanta shi a cikin haka ba. To fa zuwa hakan ga Jamilu ya zo dai ofis ɗin ma'aikata ganin mahaifinsa an kama shi a haka ya zo ya tadda an wulaƙanta shi an tozarta shi har mahaifin Jidda yana cewa mahaifinsa jahili wanda bai san me yake yi ba. To fa sai dai a yanzu rikici ya riga ya ɓalle a cikin shirin mai dogon zango. Sai dai Jamilu ya riga ya fidda abin da ke zuciyarsa ganin ya yi umarnin cewa fa da mahaifinsa ya yi haƙuri da abin da ya yanke. Sai dai Jamilu a yanzu ya riga ya yanke abin da ba a so a faɗe shi ganin cewa fa a yanzu fa kawai sakin Jidda zai yi ganin yacce Jidda ta wulaƙanta shi ta tozarta shi a cikin ahalinsa. Sai dai Jamilu yana ta zargin kansa ganin cewa fa a yanzu da abin nan da yake faruwa duk shine sila ganin shi ya ga Jidda ya ce yana so amma da ya san haka za ta faru a rayuwarsa ba zai yi auren Jidda ba. To fa sai dai a yanzu Jamilu fa tunaninsa ya riga ya canja ganin yacce Jidda tabbas sai an saki Jidda a yanzu a shiri na gaba ganin yacce Jidda dole za ta ɗau hukuncin da mahaifinta ya ɗauka. Sai dai mahaifin Jidda ya yanke ɗanyen hukunci ganin yacce ya je tozarta mahaifin Jamilu. To fa sai dai a yanzu masu kallon mu da sauraron mu sai dai ku ci gaba da bibiyan mu ganin mun kawo muku cikakken shirin. To fa kaɗan daga shirin da za mu kawo muku a cikin Jamilin Jidda shirin nan mai dogon zango wato Jamilin Jidda. Amma mai sauraro idan wannan ne kasance shigowar ka ta farko wannan tasha mai albarka muna mai roƙon ka daga hannun ka sama ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Sai dai mai sauraro ka ci gaba da bibiyan. To fa a yanzu fa Rusfa ta riga ta shiryu ganin yacce ta je wajen mahaifiyarta. To fa Rus ana sa mata ran da ta musulunta ganin yacce ta bar wajen mahaifinta daman mahaifinta ne ya yi mata tilas kada ta musulunta amma Rus a yanzu ta gana da mahaifinta. To fa duk wannan abin yana faruwa a cikin shirin na mai dogon zango wato Jamilin Jidda. Sai dai mai sauraro